أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umman duniya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan fitaccen karatu da muke gabatarwa wannan babban channel mai girma mai albarka na Kogin Asiri TV, insha Allah, wanda muke ci gaba da zaƙulo muku manya-manyan asararu da manya-manyan bayanai ga abin da ya shige wa mutum duhu ko kuma neman wata buƙata daban dai. Ga shi muna faɗakarwa, muna tunatarwa da 'yan uwa, ba wai ba su sani ba ne, sun sani, an ke ƙara tunatar da 'yan uwa saboda a gudu tare a tsira tare saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubuwa ne wanda an sani ta yanayi na rayuwa ƙwarai da gaske. Wani matsalar tana damunsa ma ba zai iya buɗan bakinsa ya yi bayani ba. To Allah Ubangiji ya ba mu dacewa, ya ba mu dacewa alfarman annabi. Allah ya ba mu nasara saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan dai fitaccen sirri ne mai girma. Sirri ne fitaccen sirri, sirri ne mashahurin sirri, gangarumin sirri da izinin Ubangiji. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sirri ne wanda gaskiya 'yan uwa kafin a samu irinsa za a daɗe. Gaskiya za a daɗe ana neman sirrika ba a samu kamar wannan ba. Sirri ne na Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Makisina fihi abada. To wannan mimun ɗin shi ake buɗawa, ake sa sunan mace, ismu, ko ki sa sunansa. Sunansa ko sunanki, in ke kike da buƙata ki sa sunan shi, in shi ke da buƙata zai sa sunanki. To da zaran an yi wannan, mallaka ce, mashahurin mallaka, baƙa ta gaske, a allon ƙarfe ake rubuta ta. Ana rubuta wannan takarda, wannan rubutu a jikin allon ƙarfe ne yayin da aka ce ƙarfe 3 daidai yayi, 00 kenan, 300. Kun gane 300. To a wannan lokacin za ka rubuta wannan sirrin, insha Allah. A wannan lokacin za ka rubuta wannan sirrin. Daga zaran ka rubuta wannan sirrin kuma zance ya ƙare. To zaran ka rubuta wannan sirri a cikin allon ƙarfe, tawada ne za ka samu kamar haka. Za ka samu kan baƙin maciji guda ɗaya, ganshiƙa kenan. Za ka samu kan ungulu guda ɗaya. Insha Allah, to da su za a rubuta sirrin. Kan baƙin maciji, kan ungulu, sai a daka su, a haɗa ƙona su, a sa musu ƙaro, insha Allah. To da su za a yi rubutun. Daga zaran an rubuta akai kawai shi kenan, sai ka tanadi kararraka a kusa, sai ka barbaɗa a kan sunansa. Kar ka taɓa kararan fa da hannunka, sai dai ka samu wani abu ka barbaɗa da shi, saboda in ka taɓa kararan da hannunka za ka taɓa wa kanka tsiya. Ƙwarai da gaske, ni ba ruwana, na gaya muku gaskiya saboda annabi. To alhamdulillah, a wannan lokacin za ka tashi tsaye ka rinƙa jan makisina fihi abada wane, makisina fihi abada wane, makisina fihi abada wane. To sai ka yi 4,484 kafin asuba. To kullum haka za ka yi aikin makisina fihi abada wane, juyo hankalinka gurina. Makisina fihi abada wane, juyo hankalinka gurina. Makisina fihi abada wane, juyo hankalinka gurina. To alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wannan mutumin a daren nan da ka fara yin aikin nan ba zai iya bacci ba. Aiki ne tsawon kwana 9 ake yi kacal. Duk sanda aka yi kwana 3 za a yi yanka, duk sanda aka yi kwana 3 za a yi yanka. To albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga aikin Allah, za ka ga aikin Allah, za ka ga asiri a wannan time ɗin. Za ka san an ba ka asiri mujarrabun, la shakka fihi. Daga zaran ka yi kwana 3 kana yi a wannan time ɗin, duka zaran ƙarfe 3 ya buga 0300, to shi kenan bacci bai ganka ba. Daga wani lokacin a tsaye za ka ringa aikin, shi kuma ka ɗora allon akan wuta yana gasuwa, kai kuma kana tsaye ga karara a jiki, la ilaha illallah. Kana cewa, kana jan makisina fihi abada wane, makisina fihi abada wane, juyo hankalinka gurina. Makisina fihi abada wane, juyo hankalinka gurina. Ko da ba kowanne kake kiran sunan kake cewa juyo hankalinka gurina, ko makisina fihi abada wane, makisina fihi abada Abubakar, makisina fihi abada Musa, makisina fihi abada Musa. To insha Allah za ka ga aikin Ubangiji. To insha Allah mutum zai ga aikin Ubangiji alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan aiki daga zaran ka yi shi kwana 3 kai yanka, kwana na 4, kwana na 6 kai yanka, kwana na 9 kai yanka, zance ya ƙare, kawai ka shafa addu'a ka saurari Ubangiji. Kafin lokacin Allah ya biya ma buƙatarka albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah Ubangiji ya datar da mu saboda annabi, kuma ya ba mu ƙarfin mustajaba akan ayyukan namu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
a kuma tsarkake niyya duk zaran za a aiki saboda samun mustajaba insha Allah. Yan uwa muna gaisuwa da fatan alkhairi, muna muku jinjina da fatan alkhairi da kuma ƙarin addu'o'i insha Allah. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan aikin kuma da yake hannun mu Ubangiji Allah ya amsa mana shi albarkacin annabi mu da namu buƙatun da naku gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.